wani ya kawo su zuciya ce kawai da su ta nema kuma Allah zai ba su wani kanta ya biyo ya zo wani a korukura aka dauko shi wani a waju amma kai a garin Allah ya yi ka dan ka ci moriyar garin ka kika ci moriyar garin ina jin a satin da ya wuce ko sati biyu baya na ba ku labari ko anan ko a wani waje na wani matashi wanda Allah ya masa abun mamaki yake fada Abuja ya je dan leburanci leburanci fa ne ya dauki kasa ya kai ayi gini yace filin ana gina wata plaza yaje a lokacin yana bako yace dan Allah a sashi a cikin leburorin da za su yi ginin wannan plaza aka kore shi aka ce ba za a saka ba waye sanka bako da kai yace kasa da shekara 10 Allah ya masa kudin da sai ga plaza an daga za a siyar aka kawo shi aka ce ka siya da ya kalli plaza sai da ya fashe da kuka yace wannan plazar lokacin da za a gina ta da nazo a dauke ni labor aka ce ba za a dauke ni ba yau gashi Allah ya dawo da ita a hannuna ni zan siye ta ni zan mallake ta dan Allah wannan in ya zauna a garin su zai yi haka in ya bi dadin inuwa zai yi haka amma kana kallon mutane kana wulakanta su kana ganin ba wayayyu bane saboda kai kai sa'a iyayenka suna baka tuwo da rana tuwo da daddare dan su lalata ka dan wannan lalaci ne ka zama gandare ran kato saurayi wanda zaka je ka nemo ka kawo gida wai a rinka baka abinci ba a so ka gyaru ba ba a so ka gyaru ba iyayen da da suke bawa ƴaƴan su tuwo kuma suna kai su gona amma kai ba a kai ka wata gona ba da rana kawai ka taho kamar dan akuya a baka abinci da daddare ma ka jiyo yunwa kamar dan bunsuru ka zo a baka tuwo shikenan kai tuwo za a yi ta baka yaushe zaka nemo naka kuma da ka dan tasa ka kai shekara 20 kuma ka fara cewa zaka yi aure to ka auruwa kai me da ita daka iyaye masu albarka ku fara nuna wa ƴaƴan ku hanyoyin kasuwa kafin su zo muku da bukatar za su yi aure su san kasuwa in ma da dako za su fara su je su fara ƴaƴan da suke dakon a kasuwa su ma iyaye ne suka haife su ba fun su kuka yi ba kuma duk wanda yake kantar zuci kakata tana gaya mun wannan duk wanda yake kantar hannu to zai yi ta zuci wallahi ina yaro karami tun ina secondary school bayan na gama haddar qur'ani nazo na shiga secondary dan ni ban yi primary ba ina can ina almajiranci sallake ne nazo na shiga primary kuma Allah da iko da na shiga primary a ajin mu gaba ɗaya ban da sa'a tare da cewa ni ban yi primary 1 2 to 5 ba 6 kawai na shiga da nayi common entrance B na ci ta boko na ci ta arabiya han ta bokon ce ta fara fitowa har na fara science gwale science sai ga ta arabiyyar ta fito common entrance mahaifina ya ce a'a tunda kana da background na karatun qur'ani kyale bokon tafi nan na dawo gwammaja Tijjani Usman anan ne junior secondary school to a lokacin mahaifina ya sa idan na tashi daga makaranta sai in wuce kasuwar singa in je in dauki kaya in sauke hannu na diye kanta ina dawo gida na nuna wa kakata abinda take ce min kenan kowa yayi kantar hannu ba zai yi ta zuci ba kwantar da hankalinka duk wanda kuma yayi ta zuci ya ki ta hannu to sai yayi ta me ta zuci wannan ita ce tarbiya wannan shine abinda ya kamata tare da a kauye muka tashi ba ƴan kauye bane mu amma a kauye muka tashi da haihuwa kawai dan kauye zai fi mu kauyanci wata hikimar Allah duk rayuwar guda biyu mun santa an haife mu a binni mun tashi a kauye kuma muka sake dawowa binni manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an haife shi a binni aka kai shi kauye kuma ya dawo binni to haka ya kamata a ce samarin mu su rinka samun irin wannan tarbiya daga wajen magabata kai wa idan danka duk abin da kake iya masa na ka zare masa ido ne ne mun kansa ka dora shi akan tarbiyar ya nema ba wai a bashi ba ba wai a bashi ba Allah ya sa mu dace amin